idan kai wannan sirri insha Allahu ba za a yi 24 hours ba, ma'ana lokacin da kai sirrin ba zai zago ba. Ma'ana in ka yi sirrin bayan la'asar ne, to bayan la'asar ta gobe ba za ta zago ba, face ka haɗu da albishir, face wani kuɗi ya shigo hannunka wanda baka zata ba, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadil ladzi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi al-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا أمة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa a wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, yau ne farkon haɗuwarmu da kai da yin subscribe, like, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar amfani, wanda insha Allah duk wanda ya amfani da shi zai gode ma Allah, sannan kuma zai samu addu'a ta alkhairi. Wannan sirri ne ga duk wanda ke son Allah ya azurta shi da wani ɗan kuɗaɗe da yake so ya yi buƙata da su a cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda insha Allahu ya danganta ga yanayin jalabin mutum. In Allah yadda mutum ya yi wannan sirri ba zai yi 24 hours ba, sai wani alkhairi dai ya shigo mai, sai wani albishir ya shigo mai na samun wasu 'yan kuɗaɗe a hannu, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri ne na bismillah, sirri ne na bismillah, wanda bismillah tana da sirri masu ban mamaki na jalabi. Akwai sirri, ina ji a wannan channel din akwai sirrin da mun saka, duk wanda ya wannan sirri to insha Allah fa zai wuce kwatance. Akwai wannan sirrin, sai dai in tafiya ta yi tafiya mu sake maimaito shi, mu sake kawowa a wannan channel din, saboda yawancin algorithm na YouTube bidiyo ko da ya tafi viral wani lokaci yana yin sanyi, kaga ba a ganin bidiyon, sai dai wannan. To za mu sake maimaito shi, amma sirrin bismillah, wanda duk wanda ya samu sirrin bismillah to fa ya wuce duk yadda aka yi tunani, ya wuce duk yadda ake tunani. Wato akwai sirrin ismullahi al'azam ga wanda ya samu riskan bismillah. Sannan kowace sirri ya zama duk wanda yake so ya saba da sirri, ko kuma sirrin kamar yanzu bismillah a ce ya shiga jikin shi, to ya lizimci karanta wannan, ya lizimci wuridin wannan bismillah. To kamar yadda muka yi bayani, wannan sirri na bismillah duk dai wanda yake son ya saba da sirri, ko kuma duk lokacin da kai sirri ka ji daɗin sirri kamar na bismillah ne, to in kana so wannan sirri ka samu sirrin bismillah, to ka samu wani adadi mai sirri, ma'ana adadi mai ƙarfi, mai ƙarfin sirri, to ka rinka ka lizimci wannan bismillah a kullum, ya zama wuridinka, ya zama ka saba da wuridin wannan bismillah. To duk lokacin da ka tashi yin wani sirrin bismillah, to in Allah yadda za ka ga abin mamaki akan haka. Ana samun duk sirrin, duk ismi ko kalma da ka riƙa ya zama jikinka, to gaskiya ana samun sirri mai ƙarfi akan haka. To wannan fa'ida ce da ake yi bayan la'asar kafin maghrib, bayan sallar la'asar kafin maghrib, ko da yaushe in mutum ya yi wannan. To har in kuma ka yi wannan, wata la'asar na gobe insha Allahu ba za ta zago ba, sai ka an maka wani albishir, ko kuma an yi maka kyauta na wani kuɗi, ko kuma sai dai ka samu wani kuɗin da baka taɓa zata
da shi ba, baka san da shi ba, za ka samu wannan kuɗi. Kuma yadda ake yi bayan sallar la'asar, in mutum zai miftahul amal nashi istighfari, salatin annabi da hailala, ko da 11 ne ko 100 ne, yadda dai mutum zai iya, tunda ba wai miftahul amal kawai dai ana karfafawa ne don neman kusanci da neman kuma biyan bukata. To bayan haka sai mutum ya yi wuridin bismillahir rahmanir rahim yastabshiruna bi ni'matin minallah, bismillahir rahmanir rahim yastabshiruna bi ni'matin minallah, bismillahir rahmanir rahim yastabshiruna bi ni'matin minallah. To haka mutum zai rike yayi kafa 1746. yastabshiruna bi ni'matin minallah, bismillahir rahmanir rahim, afwan, yastabshiruna bi ni'matin minallah. Sai kai bismillah sannan ka ce yastabshiruna bi ni'matin minallah, bismillahir rahmanir rahim, yastabshiruna bi ni'matin minallah, kafa 1746. To bayan mutum ya gama, a har kullum yake karfafawa akan duk lokacin da mutum ya gama wani sirri ya addu'a, to ya sake ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati. In mutum ya yi 100 ne ko 111 a farko, in ya gama ma ya sake maimaitawa, saboda ƙarin ƙarfi akan ƙarfi. Wato insha Allahu wannan fa'ida duk wanda ya yi wannan lokaci ba zai zago ba, sai dai ya samu albishir akan wani kuɗi wanda bai zata da shi ba, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. wa dumtum fi ri'ayatillah wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ali tayyibin at-tahirin wa salamu alaikum wa rahmatullah.